a wani mataki riya take shiga cikin aiki, a farkon aiki ko a tsakiya ko a ƙarshensa. Riya shine mutum ya aikata aikin da ake yi ma Allah amma sai ya yi ma wani Allah don ya gani, ma'ana yana yin aikin Allah ne ga waɗansu mutane min ajili mahmadatihim, yana neman su gode mashi kawai shine abin da yake so. To ita kuma riya idan ta shiga cikin aiki tana ruguza aiki, tana lalata shi. Allah ta'ala ya ce ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun, sai ce alladhina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un. wannan shine riya. Allah ta'ala bai san aiki na riya. Hadithi kudusi ingantacce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce